A barka da yammaci. Lafiya gari a al'amura. Wallahi baba tun ɗazu ina ta decide ni kaɗai. Sabgogin ƙasan nan wallahi ba zai yiwu ba. Ina ga kawai zan bar garin nan, kawai zan bar ƙasar in ya so. Komai ta fanjama gara duma inda koma me zai faru kawai ya faru saboda amarin ƙasan nan wallahi ba zai tafiya a haka ba zai yiwu ba. Amma malam, Gara yasa kawai. kake tunanin kamar barin ƙasar ka shine zai kawo maka mafita? To ai kullum jiya yau mun ko ba wani ci gaba a ba wani ci gaba a ƙasar gaba ɗaya kullum dai yacce ake jiya haka ake yau. To Kai misali yanzu kai kana jiran wani ne ya zo ya gyara ma ƙasar ka ba kai da kake cikin ɗan ƙasar ba. Yanzu kai da kake cikin ƙasa baka iya gyara ƙasar ka ba, wani ne zai zo ya gyara maka. Ka sani ba cewar idan ka tafi ƙasar wasu bautar da kai za a kai. Kuma doka ce da tsari da menene dai abubuwa wa'anda suke dai a ƙasa da ka je dole sai ka bi su, sannan za ka kiyaye dokokinsu da kuma hanyoyin da za ka muka samu kuɗin da kake tsammanin za ka samu. Me yasa ba za ka zauna a ƙasar ka Najeriya ka bi duk wa'annan tsarurrukan na wancan ƙasashen ka gani Allah zai taimake ka a kai ba? Kada ka ji tsoro ka yi tunanin cewa barin ƙasa shi ne mafita. Barin ƙasar ka baya taɓa zama mafita a gare ka. Domin duk inda ka je ka dawo ko nawa ka samu dai ƙasar ka dai za ka dawo. To saboda haka ka tsaya a haɗu da kai a gyara ƙasar ka da kai, a ji daɗinta da kai a lokacin da ake shan wahala a yi ƙoƙari a gyara ta. Idan jin daɗin ya zo sai a haɗu a ci tare. Amma ba na ganin kamar hakan mafita ne a cewa za ka tafi ka bar ƙasar ka tafi ƙasar wasu. Gaskiya ne. Yawwa ya dai kamata dai a tsaya a yi. Da abu ya aika ciki ne. An ba barka dai. Kai ai yanzu ne kira wayarka. Kiran wayarka kenan yanzu nan wallahi. Wallahi na manta na ba wani rabin ne ya aiko ni gurin ka. Tun da nake ta kiran wayarka ban same ka ba, kalli 3 miss call ma ne ba. Wallahi wayan yana gaya ma yana wajen caji wallahi tun ɗazu na bada waya na. To yanzu dai abin da yake faruwa wani rabin ne ce yanzu in same ka da wasu ƴan sakonni a hannu. Don wasu sako ne ce Kai mutumin nan ina yi ka wallahi. Dan yi waye da waye. Sabgan nan ai za ta yi. Aba mutumin nan. To ai da na san da wannan ba tun da gangarowa zan yi ma da wurin wallahi. Dan baka san sabgogin ka san gaban siyasa ta gabato ai. Ana sabgogi. Allah mutum. Shi sa aka ce in fara dunkula ma naka. Gaskiya ne wallahi wa inna ilaihi. Gaskiya ne. Ai kana burge ni sabgogi. Aba alai. Ai wasu aka yi ba malam yanzu nan fa muka gama magana da ai yanzu nan muka gama magana da wa'annan ba su bane za su saka ba kasan nan su ne matsala ka su za su saka ba kasan yanzu nan da aka kirawo ka a waya ba a same ka ba me ka ce waya ka ba caji. To yanzu mutanen da suka hana ka wuta, suka hana ka ruwa, suka hana ka tsaro, su ne za su kawo maka kuɗi ka karɓa. To yanzu wannan kuɗin da ka karɓa, yanzu wannan yanayin wannan kuɗin da ka karɓa, ka ƙaddara cewar mahaifiyarka ce ba ta da lafiya, aka kirawo ka a waya ana neman taimakonka ba a same ka ba, ya kake tunani? Za ta iya mutuwa ko za ta iya mutuwa ko kuma za ta iya shiga cikin wani yanayi wanda ba shi ake so ba, wanda inda a ce wayarka an ban mana wuta a ƙasanmu, an ba mu ruwa, an ba mu ilimi, an ba mu cikakkiyar ingantacciyar lafiya, ta ya za a ce an kirawo wayarka ba a same ka ba, wai ka bar ta a caji? Haba malam Abu, yanzu nan fa na mai maka faɗa akan kada ka tafi ka tafi ƙasarka, duk rintsi duwuya ka tsaya a ƙasarka, ƙasarka ce, kai ne ɗan cikinta, kai ne ka san matsalarta, kai ne za ka gyara. Yanzu wannan kuɗin da aka kawo malali fa ashe ban tsammanin ai haka daga gare ka ba. Su wani rabul sun canza ma tunani, kai ma kake zuwa kake so ka canza wasu tunani. Yau ko hulan ma babu, ina hular? Wallahi abubuwan ne ba kawai dai ka koma dai irin layinsu. Yanzu dan girman Allah gabaki ɗaya kuɗin nan nawa ne? Nawa kake biya wa 'ya'yanka kuɗin makaranta? Wannan ko exercise ba za su sai wa 'ya'yanka ba. Ya za a ku dinka yadda mutanen nan suna canza muku tunani?
kuna zuwa suna amfani da ku akan wasu kuɗi waɗanda ba su taka kara karya ba. To wannan baraka ji ina mai tabbatar maka wannan kuɗaɗen idan ka karɓe su babu abin da za su ƙara maka sai dai tsiya. Saboda wa'annan mutanen idan ka karɓi wannan kuɗin daidai yake da ka ba su gudunmawa su ci gaba da yin amfani da kai suna lalata ƙasar nan. Kuma mu kullum burin mu tunanin mu yaya za a yi mu yi tunani mu samu wanda zai kawo mana sauyi a cikin wannan tsarin. Saboda haka gaskiyan magana mu ba ma goyon bayan wannan kuɗin. Ka karɓi kuɗin ku ka je ka san yadda za ka yi da su. Kun ga kuɗin nan ka karɓi kuɗin nan. To bari A ni ba wanga yasa. to na dai yanzu na rabu haka zan kai mai kuɗin nan, haka zan kai mata kuɗin nan, ban ma san ma me zan ci. Haka zan kai mai kuɗin nan, shi yanzu wancan na kai mishi ya ƙi karɓa. To ni yanzu ya zan yi, ban ma san ya zan yi ba.